to shi yasa duk abin da zai iya zama ma mutane gunki to gara karya shi. Kaga wannan da ya so ya zama ma mutane Sokoto gunki, Allah ya karya shi. Shi an jin daɗi na ne, ina fatar kun fahimta. In na faɗa muku jiya ko nace shekaran jiya hukuncin da an kai an hakori ƙara 'yan buburwa, nace wallahi a ce min ɗaya bello ya bu an gafarta ma ga aljanna nan shiga, wallahi shi ɗaya fi min daɗi bisa ga hukuncin da. Kuma na nuna abin yayi min daɗi don da bakin wani yan bugo min waya da Abuja suna can yace yi sujudu shukuri, nace a ta Kano yace har ta Sokoto an yi waci da ita. Da baki sun da ya faɗa min ni tauda ma na aji kuɗi, ni kama rabin kuɗi hamare ci. Saboda godiyar Allah don in nuna ta yi min daɗi. Da haka yana ce mai daɗi ƙarya ni kai. Wato daɗin bai ma misaltuwa wanda da jiya. Saboda wannan katon banza da mutane sun ka ɗauka gunki, ayo na wallahu wani ayo duk abin da ya taso. To yanzu gashi kowa ya ga irin yadda ya yi gwargwadon ƙarfi ne ko? An kashe dukiya jama'a. Duk wanda aka iya jawo a nemi taimako an nemi taimako da shi. Tsakani da Allah shi wannan gunkin ya yi kisa, bai yi kisa bakin ƙarfi ne, saboda amarya ta ce ya aza. Ina fatar kun fahimta, saboda renin wayo Sokoto za ka ɗauko mana ɗan Daudu ka aza mana wai shi zai jagoranta mu. Mace mai gashin baki ta bakin Malam Abubakar Jibril. Mace mai gashin, Allah ya gafarta mashin Abubakar, yace mace mai gashin baki. To Sokoto garin Mujaddidi dan Hodiyo aka sa ɗan Daudu yana mu hashe bai tulu mu hita mai rani. Sokoto garin Mujaddidi haba wanda wulakanci yayi yawa. Don haka Allah mun gode ma da kakkarya wannan dagutu. Yanzu kaga ba sai shi ya faɗi da baki ne ya hau ana cewa ina wallahi ba haɗi mai ai duk abin da ya tasa sai ga shi gaban magoya bayan yana Allah shi zama Allah shi zama Allah shi zama. Wayo hayya bani tausayi. Zaki ya koma kura, to da kura kuma ya koma mi yanzu. Kaga duk ƙarerayen da yayi tawa mutane dai sun zan ƙarya, su kowa ya gano ƙarya ce. To ana campaign ya tara su yace in ba don kada ku fara rally tun yanzu ba da na faɗa muku da muka yi da Buhari. Dai kenan ko so haka mu kuwa mahaukatan da annan tare da shi. Ta biyu bayan an ƙare an tafi tribunal sai an ka fito da kwacce bashin kura kada yadda ya dare daji ko? Kwacce bashin kura kada ya yadda ya dare daji sai an ka fito da ta uku shi kuma kallo ya koma sama. To ta hudu saura kiris ai attanin ta zo ta wuce, ta zo mana da alheri, su ko ta zo mana da bakin ciki, ta zo musu da bakin ciki. Na mance da in kwana da farin ciki da na kwana shi ranar attanin din. Allah shi ne shaida. Saboda mi? Saboda irin bala'in da ya tunkaro mu. Wasu suna surutu, an tawaye mutanen Sokoto, tawaye mi an kawo mutanen Sokoto. Iyaka ka ce Aminu Waziri ya rike hannu ko Allah ka ƙara mai rike hannu. In ba makwadaici ko san marwaci, sannan dukkan ji wani ya ce wani marwaci ne to shi ko makwadaici ne. Ni robu da rowa tai. Amma tsakaninku da Allah an samu zaman lafiya Sokoto zamanin Aminu Waziri ko ba a samu ba? Tsakaninku da Allah. Yanzu Aminu Waziri cikin shekara ta biyar yake. Tsakaninku da Allah da bakin sanda ya hau 20 na yanzu mai 2015. Ku kawo min mutum guda da ya mutu zamanin mulki Aminu Waziri wanda ana tuhuma Aminu Waziri na da hannu ga kashe shi. Ku kawo mutum guda. Wancan hasan da yana bisa mulki. Kuna iya kidan waɗanda aka tuhuma shi yasa aka kashe su. Irin harassment ɗin da area boys kowa mutane da sai ya tara su ya ce kwataɓa wani ban tare da shi. An samu zaman lahiya ku jama'a ko ba samu ba. Sannan matsalar liwaɗi, babban matsalar Sokoto ita ce liwaɗi. Danna subscribe don ci gaba da kasancewa tare da mu.